Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da sauraro daga shirinmu mai suna sana'arka abin alfaharinka. Yau ga mun zo za kallazi interior decoration, shagon da ake ɗinka kayan gado, ake yin decoration na ɗakuna, gidajen gwamnoni, 'yan majalisu, duk inda ka ɗauka za a yi ma aiki daidai da yadda gidan yake insha Allah. Malam Zaka, barka da warhaka. Barka dai ɗan jarida. To a halin yanzu mun zo mun same kana ɗinka wani abu wanda ba mu taɓa ganin menene shi ba. Za ka iya wa masu kallo bayanin menene shi? Wannan shi ne ake kira zanin gado da sheet kilt. Amma shi ne wannan na ƙarshe da muke takama da shi royal. Wannan shi ne royal tropius kenan, wannan tropius shi ne wannan tropius ɗinsa. Da kuma hat. Wannan shi ne hat mai hoton I love you kenan. Shi ne hat. Yawwa shi ne ga kuma yadda ake ɗinka shi, ga shi nan ban gama shi wannan cikin ɗinka dai ka zo yin bayanin. Ga shi nan tattarar da nake har haɗawa na yi ɗinkin da shi. Ga shi nan na yi masa weaving a baki gefe biyu. Ga shi nan in ka gama bayanin ka zan ci gaba da ɗinki na. Wannan shi ne ainihin wanda na gama kenan. Ga completing ɗinsa nan na yi, ga bayansa nan, ga gidan zip ɗinsa nan. Wannan shi ne ya zama ready kenan, ready ne ake cewa ko menene ga shi. Za a iya sa filo kenan a ciki. Yawwa, yanzu wannan sai ya sa filin ɗinsa ya zama ya ci ko ya yi girma, amma nan an gama shi ne. Nan kuma ga shi nan ban gama ba, ga bayansa nan. Ƙarashi ne ya rage ƙarashi ne ya rage. inda da bambanci da bayan wannan da wancan. Yawwa da wannan. Kaga ga wannan an gama complete. Wannan kuma kaga bayan sa nan ga yadda yake, ban sa masa gidan zip ba. To shi wannan bedsheet din iya fululluka ake yi ko kuma hadda zanin gadon gaba ɗaya akwai? Ai hadda zanin gado. To za a iya nuna mai sauraro da kallo kuma yadda samfur din yake? Nuna masa kai. Ai aiki ne ja. Aiki ga mai kare ka. Gari guda ne gashi nan wayo. Kai? Aiko gashi nan kana ɗauko shi da ƴar kuwa. Wallahi wannan zanin gado ne iya ganin mutum, gidan gwamna da shugaban ƙasa duk aka sa wallahi sai sun yaba. Ba gidan talafa, gidan shugaban ƙasa. Saboda na ɗinka wallahi na ɗinka wa Zara Buhari zanin gado, ni nan da take kallo na ɗinka Zara Buhari, na ɗinka wa yar Ganduje da aka yi bikinta Balaraba, na ɗinka mata zanin gado ni daga Salfat fashion na fito. Lokacin da ina Salfat na ɗinka Zara Buhari zanin gado, na ɗinka wa yar gwamna Ganduje zanin gado, an kai mata barku da ruwa. Allah ya cikin da rahama. Ita uwar ɗakin namu kenan Hajiya Aisha Sani Aminu Sani Ilyasu. Yanzu kuma nan ina shagona ne, na buɗe shagona. Wannan sabon samfuri ban taɓa yin sa ba ma sai akan wannan. To amma kuma a hoto na ganshi na kirkire shi gashi nan kewaye uku ne duk da wannan abu. Gashi nan za a yi ta juya shi kuna gani. Kuma yayin da na ɗaura na shimfiɗa shi a gado zan ɗauke shi a hoto na ƙara tura muku ta bidiyo. Nan ka gan shi nan a haka yake kai gashi nan ya ƙi ƙarewa. lallai fa malam Zaka lafi an sha aiki. Wallahi to nan ka gan shi nan haka shimfiɗa shi a gado zai zubo ya haka. Kamar haka zai kasance kenan. Kamar haka zai kasance in aka shimfiɗa shi a gado. Duk kewaye uku haka zai kasance. To malam Zaka gashi aiki yayi aiki kuma yayi kyau. Matuƙa mu kanmu mun yaba dan ni kaina idan na tashi aure gidan su matata zan ba su da shawara su zo wajen ka ɗinka musu. Yana da kyau. Amma kuma sai na ga wasu sauran kamfanonuwan suna yi a irin keke da ake kira industria. Kai kuma sai muka ga kana aiki a irin wannan. Wallahi ka ga shi nan tsohon keke ba. Jira muke yi gwamnati ta shigo ciki. Ba talaka ne sai a hankali. Ka ga tsohon keken nawa bai fi 10,000 ba. Kuma a haka nake ta tabarza da shi nake ɗinka. Gaskiya dai Allah ya kawo littafin da za mu samu industria da bunƙasa shagon na koyawa jama'a su masu koya. Idan na fahimce ka kenan ma za a iya kawo masu koyar aiki ka koyar da su. Kwarai da gaske kuwa ina so ne alfahari da na koya jama'a su koya, na kore yara da nake aiki na tsanake neat ba wani
zare a jikin ɗinki na, ba wani abu. Haka nake so na koya yara su masu koya su taso da irin ɗinki na, wanda ba alfahari nake ba. Insha Allah duk wanda na yi wa ɗinki yana yabawa. To masha Allah. Wannan shine kaɗan daga cikin samfurar da muke ɗinka. Ga su nan da yawa dai, a gaba dai za ku ga sauran zannuwan gado kala-kala ina ɗinka. Patchwork, royal, normal bedsheet, normal kilt, ga shi nan dai labulaye da sauransu, fruit pillows, toilet set, kitchen set, baby set, duk muna ɗinka insha Allah. To iya ɗinkawar kuke yi ko kuma ana iya ba ku kwangila ku ɗinka a biya ku, sannan kuma kuna yin na siyarwa ne? Ai mun fi samun kwangilan ma, muna son kwangilan mun fi samun. In mun samu kwangilan muna sayarwa, sannan ka kawo mana ɗinki muna ɗinka. Duk wanda ya samu a ciki duk muna yi. To masha Allah, muna godiya malam Zakallazi. Daga ƙarshe me zaka ce wa masu sauraro? To abin da zan ce masu sauraro, Ubangiji Allah ya bar mu tare, kuma Allah ya hore musu abin da za su kawo mana ɗinki mu ɗinka musu, ko su kawo mana kwangila, ko za su taimaka wa al'umma, ko za su kawo ɗalibai mu koya musu. Don muna musu wannan fatan, muna yi kowa fatan alkhairi a rayuwarsa. Allah ka taimaki mai neman taimakonka. Wannan shine take na kenan. Allah ka taimaki mai neman taimakonka. Sunana Zakallazi na Gudu, interior decoration. Bisalam. Bisalam.